3 Point Productions. Samu rashi daga Allah ne, kwarai daga Allah ne, ayya kamata ki gaggane, yau da gobe ta Allah ce, mai haƙuri mai riba ne, wanga zance haƙun ne, tiran gini ranar zane, gini ranar zane. Maman Hafiz matata arziki fashin Allah ne, ni da ke mun zauna lokacin fani mai dolas ne, dukka haƙoƙinki kyautuka tina da ni ɗin ne, ƙaddara ta gifta ni kike wata kyan jan zane, amma na ba komai. Me ka tawo mana da shi ne a leda? Na san yawan korafin ki akan son biredi mai laushi. Shi yasa na yi wannan karon na yi maganin matsalar wajen kawo miki biredin da ake yi wato Top Taste Bakery. Biredin Top Taste Bakery? Kwarai da gaske. Wow, gaskiya na ji daɗi. Top Taste Bakery shine biredi mai laushi, mai gardi, mai tsafta ga kuma zaki. Kamfanin sun tanadar da ƙwararrun ma'aikata domin sarrafawa game da alkinta muku biredi. Haka kuma sun tanadar da motocin sufuri, ƙwararrun masu hulɗar kasuwanci domin sauƙaƙawa kwastomomi samun biredin a duk inda kake. Jihar Gombe, Arewa maso gabas, da ma duka faɗin Najeriya. Za ka iya tuntuɓar mu domin oda. Kawai ka kulla alaƙar kasuwanci da mu domin sayan ɗaɗɗaya ko sari a sauƙaƙe. Za ka iya samun mu a babban ofishinmu da ke unguwar Madaki gabas da gidan Jackson 5, ko kuma ka tuntuɓe mu a nambobin waya kamar haka: 090 6811 4011 ko kuma 0800 26 58 95 70. Duk dare gari zai wawwaye, Rabbu na imani addu'a ta haske duhu yaye, hamdalan na warke kin biye kawaye dolaye, gashi kin yi wa kanki hakiyar da ba halin sauye. Haba baban Hafi, sai ka ce kai ba waye ba? To gaskiya ana zamanin wayewa ne, kuma ni a waye nake, na yi karatu na makaranta, ne gida na fito wannan jalame na a ciki, ni ba gwani laifi a cikin ta ba. Albata kuma wani abu bane wallahi. Oke, ina so in ki bani ansa. Zama na kike ko kuma zaman kanki kike a cikin gidan nan? Naka ake ji, ni ka ga shiga cikin da abu. In ka gama akwai sabon magana kuma, in naga zan iya to, na fito. Shikenan, lokacin ki ne. Ki ci gaba da yi, ni ma nawa yana zuwa. Aure ko? Ka je ka yi. Zan da rike tsiyar hulan ka ko karatiya ma bakin kofa. Wallahi sai kin gane kuranki. Ina ni zaki wa haka. Ki ci gaba da yi. Samu rashi daga Allah ne, kwarai daga Allah ne. Kai, subhanallahi, ka ji matan nan tsabagen ta fara samin damuwa, ashe ma ban fito da takalmi ba? ya kamata ki gaggane, Wallahi matan nan wallahi sai ka gane. Allah ce, mai haƙuri mai riba ne, wanga zance haƙun ne, tiran gini ranar zane. gini ranar zane. Adamu, Akan kallon. ina sa ran dai waɗannan ayoyin da muka nazarta yanzu gobe za ka kawo su. Insha Allah karam kallon. Insha Allah za su. Wato shi wannan bangare da muka shiga na batun rabon gado Na'am. ilimi ne mai zaman kansa. Na'am. To cikin ba tare da sauri ko cikin ƙanƙanin lokacin Allah yadda aka yi haƙuri za mu nazarci shi sosai yadda ya kamata. Da yake yana da faɗi sosai haka. Na'am. Insha Allah. Akan kallon, na gode. Na fahimta akan kallon, amma fa sai dai wallahi littafi ɗaya na zo da shi. Ai kai kokari maladan. Ai na yi tsammanin kun watsar. Kamar kun haɗa baki da Haidar. Shi ma yau littafi ɗaya zo da shi. Allah sarki akan kallon,
Haidar ɗin kenan ya zo kafin na zo. Haidar bai jima da tafiya ba, yana tafiya kana zuwa. Adamu? Kalla. Haidar ya kawo min sako, na gani na gode. Allah ya saka da alheri. Babu komai a kalla. Kuma da gaske ne ya ce mun za ka ƙara aure. Wallahi akram kallahu, amma Allah kai hakuri wallahi na so a ce ni na fara faɗa ma kafin ka ji a wajen shi. Haba Adamu, ai daidai ne abuna. Wannan ba matsala bane. Tabbas na ji daɗi. Tunda ya gaya mu nake ta farin ciki. Akram kallahu, farin ciki kuma wallahi na so a ce da ni na fara sanar da kai kafin ka ji a bakin wani. Kaga Adamu, ai na jima ina roƙon Allah ya buɗa maka yadda za ka ƙara aure. Gode, amin. Wannan ba komai bane. Amin, na gode. Wato tunda Allah ya jarabce ka, na san zaman haƙuri kake da matanka. Akram kallahu, Haidar ne ya gaya ma haka? A'a Adamu, kar ka ɗora wa Haidar. Ka san ni na fi ka sanin ummi. Kai dai matarka ce, amma ni kuma ni na haife ta. Allah sai. Akram kallahu, na yi iya ƙoƙari na domin na kulle abin da yake faruwa tsakanina da ita. ai na san kai halarci sosai da baka rubuta ita ba. Na san kana tunanin a matsayin malamin ka kake mun wannan karan, amma shi zama aure ba haka yake ba. Haka ne akram kallahu, wallahi wani ɗabi'a ma da ta ɗauko yanzu haka kawai sai ta tashi ta fice gidan ba tare da izini na ba, kawai sai ta fita. Subhanallah. Adamu, na'am, akan wannan ka tsaya sosai, idan ta ki ka turo ta gida kawai. Yana akram kallahu, na gode, insha Allah za a yi haka. Ba komai, Allah ya albarka. Amin. Sannan kuma ka gyara gidanka, ko kana da shi kar ka rika nuna mata ko yaushe. Ka fahimce ni? Na fahimta. Domin a baya idan ta zo gida in ta ga kana abincin da muke ci sai ta nuna ba za ta iya ci ba, ko kuma ba za ta rika cin wannan abincin. To na gode akram kallahu, dan min uzuri mun yi alƙawari da Haidar akan zamu haɗu da Tanko Dillali. To ba komai wannan. Ya kamata ka je kar ka bar shi yana ta jiran ka cika alƙawari. Ko za ku canza gida ne? Akram kallahu, insha Allah da lokaci yayi nema ina so zan dan sai gida inda zamu dan koma. A gaskiya na yi murna. Allah ya sanya albarka. Na gode akram kallahu. Yanzu mu yi addu'a. Zuwa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Samu rashi daga Allah ne. Kwarai daga Allah ne. Ya kamata ki gaggane. Yau da gobe ta Allah ce. Mai haƙuri mai riba ne. Wanga zance haƙun ne. Tiran gini ranar zane. Amma Haidar ya kaga guri, ina fata in abokin ka ya ga gun zai burge shi. Gaskiya Tanko waje yayi waje. Kuma ina mai tabbatar maka idan abokina Adam ya zo ba zai taba bani kunya ba. Kuma yana zuwa zan kirawo ku musallame ku baki daya. Shikenan, Allah ya yarda Haidar. Amin ya rabbi. Yawwa Haidar, kar ka manta gaya masa lissafi na. Haba Tanko, ina sane da kai fa. Ina sane. Sai dai kai karka damu. Ina fatan dai wayanka akwai caji dan yana zuwa kiran ka zan kai tsaye. Dan na san halinka da wanda yanzu ya zauna ba cajin. To shikenan Haidar, ba komai, ko yanzu ka kira wayata za ta shiga in Allah ya yarda. To normal ne Tanko. Wannan kawai yana zuwa kawai kiran ka zan yi zuwa samu a gama abun a wuce wajen. Dan waje yayi. To yanzu ni kan zan karsa. To shikenan insha Allah. Nagode. Insha Allah. Ka je kira na ba. Shikenan ba. Nagode. Yawwa. Mata ta arziki fashin Allah ne. Ni da ke mun zauna lokacin fani mai dole su ne. Dukka haƙoƙinki kyautuka tina da ni ɗin ne. Ƙaddara ta gifta ni kike wata kyan jan zane. Amma na ba komai duk dare gari zai wawwaye. Rabbu na imani addu'a ta haske duhu yaye. Hamdalan na warke kin biye kawaye dolaye. Gashi kin yi wa kanki hakiyar da ba halin sauye. Zana ƙaro aure in ta zo ta haifu ta yayyaye.
sai ki yore nan ƴaƴanmu don sakin ki ba za na yi ba. Tun da ƙarin aure ya halatta suna ce babba. Mama Hafiz, ya kamata mu fita da ke a wannan fitan da na yi. Ya sana. To abin da mamaki dai. Ni ko ya za mu je haka? Na mu sa fita tare da kai ne? Kin ga maman Hafiz, in har za ki je ki biyo ni mu tafi. In kuma ba za ki je ba kin tsaya kin titse ni ba. In yi tafiya ta na barki. A'a me ya zafi? Shi ke ban zan shirya sai mu tafi. An ja man ɗauko mu. Kin ga ni fa ba zan iya jiran ki shirye ki ɓata lokaci ba. Dama in za mu tafi da ki anguwa har sai wani shirya ke. In za ki shirye ki ɗauko jabin ki mu tafi. In kuma ba za ki je ba kawai ni kan na tafi saboda sauri nake gaskiya. Kai dai kana da matsala wala to ba ɗauko gele na mu je dan Allah. Wallahi karki juma. Yanzu na zan ɗauko gele na kai hakuri ban ɗauko. Sorry, dan na san ku kuma ta kun tsaya shirya ya ku ɓata mutum lokaci gashi kuma akwai abin da zan yi. Kuma za ki juma to in ƙara wuta. Saboda gulma kin san kai yawo za a fita shine har kin fito da wuri amma yanzu da abu na sa kin tsaya kina da bata lokaci ki sauri mu je abin da gori ne kuma ka jin fa to ya rage naki yanzu kan to ka jira ne mana saurin nan kuma na me to ni ka kai hakuri ka jira mu tafi ya ka sauri ka bar ni kuma a baya kaga zaki tsaya kina a'a ka jira kada ka ce kuma za mu je anguwa kuma ka bar ni a baya bai samu rashi daga Allah ne ya kamata ki gaggane yau da gobe ta Allah ce mai haƙuri mai riba ne wanga zance hakunne gaskiya gida ya yi kyau fa gini ranar zane ina so dai kin san ai akwai mutane a ci kin gaishe su ina samu rashi daga Allah ne kwarai daga Allah ne ya kamata ki gaggane yau da gobe ta Allah ce ya hakuri da yake alhamdulillah amma ni kan baban Hafiz yana tambaya wai da gaske kake ka sai wannan gidan to kin ga dai tsaraba na wata 4 yake ce nayi tafiyan banza ban kawo tsaraba ba ha ba kai kuma daga maka magana har yanzu baka manta maganan ba to ai ke ma kin sani in har maye ya ci ya manta bai kamata uwar da ta manta ba ke ma da kika faɗa baki manta ba ballantana ni to shikenan dai gida yayi kyau Allah ya sanya alkhairi amin to yanzu mu samu mu je in ya so daga baya zan turo sai a zo a yi iya gyare-gyaren da za a canja masa fenti sai mu tare mu dawo gaba da kenan mu je maman Hafiz mata ta arziki fashin Allah ne ni da ke mun zauna lokacin fani mai dole su ne dukka haƙoƙinki kyautuka tina da ni ɗin ne ƙaddara ta gifta ni kike wata kyan jan zane amma na ba komai duk dare gari zai wawwaye rabbu na imani addu'a ta haske duhu yaye hamdalan na warke kin biye kawaye dolaye gashi kin yi wa kanki hakiyar da ba halin sauye za na karo aure in ta zo ta haifu ta yayyaye sai ki yore nan 'ya'yanmu don sakin ki ba za na yi ba tun da ƙarin aure ya halatta suna ce babba. Yau kuma, haka kike ta ai saurayi a gauraya. Ko da yau da kai zuciya ba ne? In ganki ko. To ana zuciya da abinci ne? A'a, wai na tani ko ka ƙara yau din ne. Da wallahi kullu ɗanka ba zan yi ba cinyewa zan yi. Ba na ga kaman ma kawai gwanda na sa. To, ta sabuwa. Allah sa da ya kalau. Yau ya fi na ranar daɗi. Mama Hafiz, lafiya kuwa na ga jikinki a sanyaye? Ko dai ba kya jin daɗi ne? Wallahi wani magana nake son mai ni da kai, amma ka bari sai mun gama cin abincin. A'a Maman Hafiz,
Ya kamata ki gaya me yake damun ki. Ko zan ci abinci na cikin kwanciyar hankali. Dama akan abin da ke tafiya ne. Kaga a lokacin kwanakin baya can da kake harkan shinkafanka kana taimaka min kuma kana taimaka wa iyayena. Haka kuma fa kar ka manta lokacin da mahaifina bai da lafiya. Kai jinyarsa har ya samu lafiya. Ka iya ƙoƙarinka, Allah ya saka maka da alkhairi. Dan Allah ka yi haƙuri a lokacin da Allah ya jarabce ka ka samu karayan arziki. Ba abin da ban maka ba kalan wulaƙancin da baka gani ba. Ba kalan sunan da ban kira ka da shi ba. Ina son ka yi haƙuri. Ka maganan auren nan ka fasa. Ni ko na ma alƙawari zan ci gaba da maka biyayya. Tunda ka ga yanzu arzikinka ya fara dawowa kamar na da. Sai in ci gaba da maka biyayya, kai kuma ka ci gaba da kyautata min ni da iyayena, ka ga sai mu yi zaman lafiya. Ai maman Hafiz, babu abin da ya shafi aurena da taimakawa iyayenki. Kuma hasali ma su iyayenki ba su min laifi ba. Ke ce kika min laifi. Kuma ke ma in har kin nemi yafiya na, zan yafe miki. In har kuma ba kya buƙatan hakan, shikenan sai mu tafi a haka. Okay, in kuma ban nema ba fa sai yaya? Gaskiya maman Hafiz, wallahi na ji abincin ma ni har ya ishe ni. Bari na je na samu Haidar kawai sai mu fita. Ai daman na sani wannan Haidar ɗin babban munafiki ne. Munafikin banza, ai ba zai taɓa canjawa ba. Mama Hafiz, a gaskiya kin yi kuskure. Da kin san yadda bawan Allah nan ya ɗauke ki. Wallahi kwata-kwata ba za gwada danganta shi da wannan kalaman da kika furta ba. Hasali ma fa shi kan a cikin kuɗin da ya samu ya ware naira 500,000 akan ke da amarya duk wanda ya riga aihuwa ya bayar a matsayin gudunmawarsa. Amma yanzu ke har kina buɗan baki kina ce masa munafiki. Kenan, ya gode. Samu rashi daga Allah ne. Kwarai daga Allah ne. Ayya kamata ki gaggane. Yau da gobe ta Allah ce. Me haƙuri me riba ne. Kuɗin biyar fa ake magana a nan fa. Sun ta ƙara aihuwa na Tiran gini ranar zane. daga shi ba ƙara aihuwa ba. Maman Hafiz mata ta arziki fashin Allah ne. Jin da zai yi na yadda zan yi gado. Ni da ke mun zauna lokacin fani mai dole su ne. Dukka haƙoƙinki kyautuka tina da ni ɗin ne. Kaddara ta gifta ni kike wata kyan jan zane. Amma na ba komai duk dare gari zai wawwaye. Rabbu na imani addu'a ta haske duhu yaye. Hamdalan na warke kin biye kawaye dolaye. Gashi kin yi wa kanki haki yadda ba halin sauye. Ga biyar nan ga aina. Zana karo aure in ta zo ta haifu ta yayyaye. Sai ki yore nan ‘ya'yanmu don sakin ki ba za na yi ba. Tun da ƙarin aure ya halatta suna ce babba. Ki ji tsoron Allah. Samu rashi daga Allah ne. Kwarai daga Allah ne. Ayya kamata ki gaggane. Yau da gobe ta Allah ce. Ya haƙuri mai riba ne. Wanga zance haƙun ne. Tiran gini ranar zane. Samu rashi daga Allah ne. Kwarai daga Allah ne. Ayya kamata ki gaggane. Salamu alaikum. Ke Sira, ni ba wani sallaman ki nake bukata ba, kawai ki saurare ni. Haba kawata me ke faruwa ne da har ba ki bukatar sallama ta? Ko wallahi na shiga uku na lalace Sira. Ki daina faɗan haka, faɗa min abin da ke faruwa kawai. Haba Sira, to menene bai faru ba ai za aikin gama ya riga da ya gama. Kina
kina ta bari na a duhu in zaki min bayani kawai kin mun. Wallahi Yusra na cuci kaina baban Hafiz mana. Kar ki ce min ya sike ki ne. Haba Yusra ba gwara sakin mama da kalar wulakancin da zan gani. Ke Yusra Adams fa ya kuɗi. Ke har ya sayi gida kuma maganan ƙara aure yana nan akan bakansa. Ai tunda ba sakin ki yi ba ki kwantar da hankalinki mun san yadda za mu yi da shi. Yusra dan Allah ki zo ke kawai ki zo dan Allah yanzu nan ki zo dan Allah. La akwai matsala dan Allah ki zo. Kai ni ba sai dan Allah ki zo ina jiran ki. Ki kwantar da hankalinki. To shikenan ina jiran ki dan Allah yanzu nan fa. Samu rashi daga Allah ne. Kwarai daga Allah ne. Ayya kamata ki gaggane. Yau da gobe ta Allah ce. Mai haƙuri mai riba ne. Wanga zance haƙun ne. Tiran gini ranar zane. Samu rashi daga Allah ne. Kwarai daga Allah ne. Ayya kamata ki Sannu da zuwa gaggane. ya hanya. Hanya alhamdulillah kwana biyu da ta'amat ya aikin. Sai godiya Yusra. Ku ne kuke tafiyar haka? Wallahi da ta ga nan dai kamar ka da kawata din nan ko. Oke, Allah sarki. Sai yanzu na gane ta. Ko ke ne kika bata namba na? Ni na bata namban ka. Baiwar Allah kuma baki dawo ba. Ko mijin naki ne bai yadda miki ba? A'a dakta. Sai suka kike mishi wani abu da ke faruwa. Lafiya kuwa naga kun yi shiru. Ko wani abu ne yake faruwa ku min bayani mana. Haba Yusra, me kike nufi? Kuma bayani mana. Haba maman Hafiz, ta yana san zan fara. Oke, ku dakata. Waye ce bata da lafiya a cikin ku? Dakta, ai je muna chat na rubuta ma. Kuma na ka buɗe amma baka ce komai ba. Kai, subhanallahi. Wai da gaske kike yi ne Yusra? Wallahi dakta da gaske ne ga tunan mun zo tare da ita. Dakta, dan Allah yanzu ba abin da zaka iya yi? Hanya ɗaya mara tabbas. Kai ba ma tabbas. Manya kenan dakta, ba zai yi ba yanzu. Dakto, dan Allah ka taimaka, kai iya kokarin ka taimake mu. To, kun ce maganin gargajiya ta sha na tsohon shekara 5. Kuma kun ce maganin har yanzu yana aiki. Tabbas yana aiki sosai ma. Na shiga uku na lalace. Shikenan ki kwantar da hankalinki. Yanzu zan taimake ku. Da farko dai zan tura ku scanning. Idan kin je kin yi sai ki dawo min da result din. In ya min yanda nake so zan miki wankin ciki. Dakta, kuma zai fita? Dai bari na rubuta miki takardar scanning din. Samu rashi daga Allah ne. Kwarai daga Allah ne. Ayya kamata ki gaggane. Yau da gobe ta Allah ce. Mai haƙuri mai riba ne. Wanga zance haƙun ne. Tiran gini ranar zane. Hafiz, ka dawo lafiya? Abba na dawo lafiya kalau. Yawan kuliya ba ku assignment kuwa? Abba, yau an ya ba mu class test. Kai ne ko ba kai ba? Na yi. Abba lissafi yau kuma mai sauki. Allah? Ka ce ka iya lissafi kai mathematics man ne kenan. Da kyau Hafiz, ka ƙara ƙoƙari ka ji? Insha Allah wajen saya ma keke, kar ka dinga wasa fa, ka mai da hankalinka akan karatu ka ji? Yawwa good, zan saya ma insha Allah in ka ƙara ƙoƙari in ka zo na ɗaya ka ji? Abba, na umma ne. Hafiz, ummanka ta je anguwa ne, amma ta kusa dawowa ka ji? To, Abba, in umma ta ta anguwa tana tambayan ka? Kula Hafiz, kar ka ƙara tambaya, wa gaya maka? Hafiz, kar ka ƙara faɗan haka, ya isa babu kyawu kaji? Kenan Abba, amma ka hana anti Sura zuwa gidanmu. Hafiz, kar ka ƙara faɗan haka babu kyawu kaji? Tunda ka ga ita anti Suran ƙawar mahaifiyarka ce kaji? Ka dinga girmama ta kullum in ta zo kaji? To yawwa. Samu rashi daga Allah ne. Kwarai daga Allah ne. Ayya kamata ki ga. Assalamu alaikum.
Yau da gobe Assalamu alaikum. Allah ce. Wa alaikum salam. Waye ne? mai riba ne Yusra ce. Wanga zance haƙun ne. tiran gini ranar zane Isra? Yana wannan lokacin? Ita zara, wallahi ne nake tafi. Sanin ki da zuwa Isra. Ita zara kin san me ke tafi da ni? Sai kin faɗa. Wallahi an yanka ta tashi. Ta tashi muku ke da wa? Ni da ƙawata maman Hafiz da muka zo da ita, kin tuna ta? Haba Isra. Ni kike tambaya ta cewa na gane ta? Ai abin da yawa. Ni kaina in kin tutsiye ni. Ban san adadin matan da na kawo miki ba, bare matan aure. Kuma haka ne fa Isra. Ai wannan in san mijinta zai ƙara aure ne. Da bai da kuɗi amma yanzu har gida ya siya mai kyau. Ita zara. Ai mutu ya rubuta mana skynin. Ya sannan ya ce za a mata wankin ciki. Hey! Aikin gama ya riga ya gama. Ai Isra, 10 ta ce a bata, aka bata 5. Haka dai ita zara. Wallahi, tallahi, billahi lazzaban da asibiti. Kina nufin hakan ba zai yiwu ba? Ta sha magani ita zara? Ta yi haƙuri kawai sai bayan shekara 5. Za mu je dai ko za a dace. samu rashi daga Allah ne kwarai daga Allah ne. ai ya kamata ki gaggane Yau da gobe ta Allah ce. mai haƙuri mai Yawa, riba likita kamar da ka umarce mu da mu je mu dawo. Gashi dai mun dawo. Ina fatan dai ba mu makara ba. Yawwa to sannun ku da dawowa. So ai ko nake jira ma ina ta shirye-shiryen fita. So alhamdulillah result da yayi kyau. Komai ya daidaita sa ga result ɗinku ba wani matsala da yake damun ki ba wani cuta komai dai yayi kyau. Ya mafiya akasarin mutane idan aka ba su result ɗinsu aka gaya musu cewa ba wani cutar da yake damun su sukan yi murna su yi farin ciki ko kuma na ga babu wani alamun kun yi murna da hakan. ai ya kamata ki gaggane Wallahi dakta da ma result din bai kyau ba. Yau da gobe ta Allah. Me ka tawo mana da shi ne a leda? Na san yawan korafin ki akan son biredi mai laushi. Shi yasa na yi wannan karon na yi maganin matsalar wajen kawo miki biredin da ake yi wato Top Taste Bakery. Biredin Top Taste Bakery? Kwarai da gaske. Wow, gaskiya na ji daɗi. Top Taste Bakery shine biredi mai laushi mai gardi mai tsafta ga kuma zaki. Kamfanin sun tanadar da ƙwararrun ma'aikata domin sarrafawa game da alkinta muku biredi. Haka kuma sun tanadar da motocin sufuri, ƙwararrun masu hulɗar kasuwanci domin sauƙaƙawa kwastomomi samun biredin a duk inda kake. Jihar Gombe, Arewa maso gabas da ma duka faɗin Najeriya za ka iya tuntuɓar mu domin oda. Kawai ka kulla alaƙar kasuwanci da mu domin sayan ɗaɗɗaya ko sari a sauƙaƙe. Za ka iya samun mu a babban ofishinmu da ke unguwar Madaki Gabas da gidan Jackson 5 ko kuma ka tuntuɓe mu a nambobin waya kamar haka 090 6811-4011 ko kuma 08026-589570. mai haƙuri mai riba ne Wanga zance haƙun ne. tiran gini ranar zane Maman Hafiz matata arziki fashin Allah ne, ni da ke mun zauna lokacin fani mai dolas ne, dukka haƙoƙinki kyautuka tina da ni ɗin ne. Ƙaddara ta gifta ni kike wata kyan jan zane.